liman ya shigo. Jama'a akwai maganganun da ba za su yi ba sai dai kawai mai ishara ta hanyar mai hankali yana iya fahimtar abin da nake faɗa. Wanda ya ke bibiyar social media kwanan nan zai ga an yi fira da Hamza Al-Mustapha ta minti 13 ya faffaɗi wasu abubuwa. A shekaru baya da wata matsala ta faru tsakanin Hamza Al-Mustapha da Malam Sanusi Khalil, ina daga cikin wanda na tashi tun daga nan garin na je har Abuja na zauna da shi, na haɗa shi da Allah kuma alhamdulillah ya yadda ya saurare mu, ya yadda a zo a yi sulhu. Tun a wancan lokacin mun samu bayanai wannan Boko Haram ɗin da kuke ganinta, ajandar Boko Haram ɗin nan tun zamanin Murtala take. Ba a samu an implementing ɗin abin nan ba sai lokacin Umar Musa aka yi amfani da wasu yara wajen tabbatar da ita. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsere sama babu ginshiki. Abin da yasa nake faɗa muku wannan kun ga matsalar tsaron nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, shugabanninmu da suke mulki wallahi fitinan nan tafi karfin su. Wallahi tallahi wannan fitinar da kuke gani ta maganar tsaron nan, na rantse da Allah tafi karfin su. Shi yasa duk irin tunzirin da za ku yi ku a matsayin ku na 'yan ƙasa, to sun kwammace gara tunzirin ku da boran ku ya fi muku su sauki, domin akwai wata sama da ita kuma za ta yi tunziri a kansu. Wannan abin da ke faruwa a ƙasashenmu, kar mu yaudari kanmu. Wayannan turawan da kuke gani matsiyata, wallahi tallahi su ne suka shirya abin kuma suna da ejin a cikin gida. Kuma zan maka analysis din da zaka iya ganewa cewa abin nan shiryayyen abu ne. Na farko, sun kalli yarika manya a arewacin Najeriya, sun kalli Hausa, sannan sai suka kalli Bafulatani, sannan sai suka dawo suka kalli Nufawa da kuma Tibi, sai kuma Kanuri, bare-bare. To yanzu yankin da aka fara da shi shine yankin wa? Yankin Maiduguri. Yanzu an kashe automatic history, tarihin da mutanen Kanuri suke da shi da mai kyau, yanzu an kashe, an lalata tarihi. Shi yasa yanzu yau a Kaduna idan kada an ce wani bakon mutumin Maiduguri ya zo kusa da kai ya kama gida, dan Allah hankalinka zai kwanta? Kaga hankalinka ba zai kwanta ba, automatic an riga an kashe. Ku je ku bincika a Maiduguri, za a faɗa maka NGOs nawa ne suka taho Maiduguri suka kakkaba da sunan aikin jinƙai. Lokal gida da bai wuce a ɗauke shi a bayar da shi miliyan 2 ba a shekara, irin waɗannan NGO ɗin sai su kama gida sai su baka naira miliyan 30 a wata, a shekara ɗaya. Ɗalibi da ya fito daga jami'a ya yi sabis, za a ɗauke shi aiki ana ba shi naira miliyan 1 a wata. Yanzu an kai ga dukkan wani mai wata sana'a, da mai sai da nama, mai sai da kayan miya, mai sai da waye, da ya ganka kai mutumin gari ka zo siyan kayansa, ya fi so ya ga mai alaka da NGOs ya zo siyan kayansa, don ya san akwai kuɗi a hannun shi, zai samu kuɗi sama da kai. To yanzu ku je ku bincika a Maiduguri yadda kuka ga ya faru a wasu gurare. Duk wanda ya san Maiduguri da abin da ke faruwa da a yankin na harkar kasuwanci da hada-hada, yanzu an kashe abu ɗaya kenan. To yanzu babban bala'i na biyu, 'yan matan da aka kashe mazajensu da 'yan matan da aka kashe iyayensu ƙanana, yanzu wannan matsalar ta sa su dole shiga cikin harkar zinace-zinace. Idan baka da wannan analysis ɗin, ka tambayi wanda duk za ka iya tambaya abin da ke faruwa yanzu a Maiduguri tsakanin harkar lesbianism da abin da ya shafi zinace-zinace na 'yan mata da irin waɗannan matan da aka kashe mazajensu, lalura ta rayuwa ta sa ba su da kowane irin option. To an ce liman ya zo, amma bayanin da nake so in yi a gurguje, akwai bayanai dan da na san haka da na fara bayanan nan da wuri. Abu uku, kun ga wannan hanyar da kuke gani ta Abuja zuwa Kano, yanzu wannan hanyar ita kaɗai ce ta rage arewa, ita ce kuma in an kashe ta an kashe kuma arewa gaba ɗaya. Kun san cewa maganan kiwo an kashe, kun san cewa maganan noma an yi an kashe. Wanda suke bibiyar tashar CTV, in kuka lura kwanan nan abin da suke kokarin yi raba Bafulatani da Bahaushe. To
to yanzu wasu guraren an zo an kafa bala'i a cikinmu an fara sa wa mutanenmu tunanin idan suka sa get duk inda bahaushe ba fulatani ya zo su lalleka mota an sun ga ba fulatani su ciro shi su yi me su ma inda fulanin suke da ƙarfi su yi me su sa get ɗin mota ta zo su dudduba an sun ga ba fulatani bahaushe su ciro su yi me wannan bahaushen da bafulatanin suka kashe wannan bafulatanin da bahaushe dukkan su waye musulmai ne fa su wannan matsalar da kuke ganin ta shawara mataki uku ne nake gani mataki na farko shugabanninmu ba zagi suke bukata da cin mutunci ba da mummunan fata suna bukatar addu'a ne ɗaya kenan na biyu suna a ƙarƙashin wannan addu'a suna bukatar mai musu uzuri akwai maganganun da na faɗa muku ba za su faɗi ba sai dai kawai a yi ishara mai hankali yana a gane amma ku yadda wannan fitinar da ke faruwa a ƙasashenmu wallahi wasu ne suka kunno ta daga waje kuma suna da ejen a cikin gida wannan ita ce maganan gaskiya abu na biyu bayan yin addu'a gare su da yin uzuri na biyu mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah sannan na uku abinda muke aiki na ɓanna mu rage wala wannan ita ce kawai a hanyar da za mu iya maganin matsalar nan wannan shine Allah ta'ala ka tsare mu